ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم جمعة goma ga watan Ramadan hijiran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447 wanda ya daidai da 27 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun fassarar Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala إن الله خالق الحب والنوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا توفكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا توفكون. الله سبحانه وتعالى يتي للي الله سبحانه وتعالى شيني ميساقا ƙwaya da kuma wato kama a ce tsaba da kuma ƙwaya yana fitar da rayayye daga matacce kuma shine mai fitar da matacce daga rayayye. Wancananku shine Allah, me yasa ko ta ina ake karkatar da hankulanku? Ayoyi kafin nan suna magana a cikin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma magana a cikin malakut da abubuwan da suke nisa da riskan bawa, wato ba rayuwansa na yau da kullum ba. Taurari, sama, wata da kuma magana cikin tauhidi, waɗannan da abin da yake wajen ɗabi'a. فالذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. abubuwan da suke wajen ɗabi'a. To kada mutum ya yi tunanin cewa wai abin da yake nuni da Allah sai irin waɗannan abubuwan da suke nesa. Shi Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abu ko ya ka gan shi ƙarami ko babba ko kusa ko nesa wanda ba nuni yake yi da Allah subhanahu wata'ala ba da kuma isa da buwaya ta ikon Allah subhanahu wata'ala. Ko ya ka raina shi, yawanci ɗan adam yana ɗaukan abu mai sauƙi ne saboda mu'amala da abin yau da kullum, sai ya saba da abin, sai ya ga abin ai wannan kaman ƙaramin abu ne, ko
amma Allah ya gaya mana ga yacin tun a suratul baqara inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ba wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ba zai buga misali da shi ba, kuma wanda ba nuni yake yi a talakan kudrar Allah, watan abuwayar Allah da isansa subhanahu wata'ala ba. Kowane abu da ka gani kuma ilimin zamani yanzu ya taimake mu cikin riskan wani abu na wannan ko zaka ga abu dan karami. Ina tuna muna yara ana koyar da mu a makaranta ana cewa dan allura kadai da muke gani allura yana wucewa da akalla ilimi 40 kafin ya zama allura. Fannin ilimi daban-daban daga lokacin da suke ma'adinai a ƙasa zuwa lokacin da zaka sami allura, sai an sami ilimi wanda dan adam ya je ya takhassus ya zama fannin da ya karanta kenan, har akalla fanni 40 za su haɗu kafin a sami misma. Shi yasa kusa, shi yasa wani lokaci an taba magana a wannan ƙasar aka ce wai Najeriya yanzu za ta fara yin fensir. Mutane suna ta mamaki saboda kila abin da ake nuni kenan. Mu muna ganin shi karamin abu, amma wanda suka san ilimin da ake wutowa kafin a isa zuwa ga bara'atul ikhtira a ce mu muka kirkiri kaza. Wannan dan adam kenan wanda yake tattaro bambancin samarwan bawa da samarwan Allah. Shi bawa yana ɗauko wani abu ne daga waje ya har hada sai ya samar da wani abu. Shi kuma Allah yana samarwa ne daga babu ko kuma daga cikin abu shi kanshi ya mai da wani. Da Allah ya ba bawa shi ma yanzu wato ilimi na sanin ya zai iya cire wani abu daga cikin abu kansa. To Allah subhanahu wataala shine mai tsaga, wato kaman ka ce alhab shine abinda shi kanshi shine abincin, kaman dawa, kaman gero, kaman masara. Kaga wannan shi kanshi shine yake shiga ya tsiro ya zama wani abu ko a shuka shi kuma shi ake ci. Wannan shine alhab. Allah ne ke tsaga shi ya fitar da abin da ake bukata. Kuma Allah subhanahu wataala shine mai kuma keta annawa shi ma. Annawa shine kwallo, irin kaman kwallon dabino, ƙwallon irin dai abubuwa waɗanda ake ci, ana da ɗan seed ɗinsu a cikinsu, shi ba a ce shi. To irin waɗannan ɗin su ma Allah subhanahu wataala shi yake tsaga su sai ya samar da wannan wurin da wannan karatun na ayoyin da za mu karanta yau. Da yawa daga cikinsu inda za a sami masanin ilimin tsirrai to zai fitar mana da mu'jizozin alƙur'ani a nan wajen da yawa. Domin shi kanshi kalmar falaka malamai sun yi maganganu da yawa akai. Me yasa aka zaɓi kalmar falaka da kuma yaya alaƙan, tunda abu ne wato wanda yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa, amma Allah subhanahu wataala ya bamu labarin abin da dukka ta hanyar amfani da lafazin falaka din. Falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit, yana fitar da rayayye daga matacce. Ko da yake a misalin da aka bayar ba matattu bane, amma Allah subhanahu wataala mai ikon fitar da rayayye daga matacce ne. Amma misalin da aka bayar, wato mataccen da ake nufi a nan wajen, mataccen da baya motsi, baya canzawa, wato wanda yake da sifofin matacce. Dan an ce abu matacce shine abin da ba wata alama na growth a tare da shi. To shi wannan ƙwayan duk da a haƙiƙan shi yana da rai, amma a zahirin shi yana da ɗabi'a irin na matattu. To Allah subhanahu wataala yana fitar da rayayye daga cikin irin wannan ƙwayan wanda yake a zahirin shi gashi kamar matacce. Sai Allah ya sa yukhriju fi'ili, wato aka kawo shi da sigan aiki dan a nuna mana wata rahmar Allah da talakan shi da tausayin Allah a cikin fitar da rayayye daga matacce. Sai aka sa aiki wanda yake nuna tajaddud da istimrar, wato kullum ana cikin yi. Amma a cikin fitar da matacce daga rayayye sai aka ce mukhriju, mai fitarwa, saboda ko so ɗaya mutum yayi abu, in mutum ne ma misali sunan shi fa'il mai aikatawa, amma aka so a ce yana yi to sai abin da yake yi kullum. To don rahmar Allah subhanahu wataala sai ya zaɓi yana aikatawa a cikin rayarwa da samar da rayayyu don amfanin mu. Ya zaɓi mai yi a cikin matarwa domin rasarwa subhanahu wataala. Zalikumullah,
wannan aikin me wannan tasarrufin to shine Allah. Fa anna tu'fakun, ya za ku bari a wofintar da hankalinku, a karkatar da ku, a nuna maku wani da ba Allah ba subhanahu wata'ala shi zai wannan. Wanda shine abinda masanan yanzu mutanen ɗabi'a suke yi ko masu da'awan imani ɗabi'a mulhidun su rika cewa ai ɗabi'a ce nature ne ya samar da kaza, nature ya samar da kaza. Allah ya ji kan al-Imam Abu Hanifa da muka bada labarin sa jiya, irin wannan masu ɗabi'a din a wancan lokacin ana ce musu dahariyun, wato masu cewa ma yuhlikuna illa dahar. Wata rana muƙabala ta hada shi da ɗaya daga cikin su da wasunsu, sai aka ce to a haɗu a bakin river ɗin Dajla. Shi kenan suka je suka tsaya a wajen, shi kuma Abu Hanifa sai ya zauna a gida ya ƙi fitowa. Suka zo suka yi ta jira har za a watse, ana cewa shi kenan Abu Hanifa an ƙure shi, ya tsorata, ya kasa muƙabala da waɗannan dahariyun ɗin. Sai can sai gashi a ɗan kwale-kwale yana zuwa, aka ce to kai ya aka yi kama kara kaza, ya ce dan Allah ku yi haƙuri. Ya ce wallahi na zo ne na fito zan taho sai ba kwale-kwale ba abin hawa, to amma sai aka yi sa'a ina tsaye a ƙarƙashin wata itaciya, kawai sai na ji tana kakkaryowa sai na ga tana goge itatuwan, kawai suna goge kansu, sai na ga kusoshi wasu sashin itatuwan suna zama kusa, sai suka haɗe, sai suka zama kwale-kwale, sai suka kuma samar min da sanda duk daga cikinsu. Shine sai na taho na sai ta za ku mai da mu wawa. To mu ne kuke so ku fara mayarwa wawaye, tunda ba za a iya mai da mutum wawa idan aka ce mishi ɗabi'a za ta iya yin abu da kanta ba za a iya samun ƙarab ba sana'an sani' ba. To kuma sai ɗan adam da dukkan da ke cikin ɗan adam da sauran halittar Allah su ne za a samu babu sana'an sani'. Allah ya ƙara masa yarda. Falikul isbah وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Allah subhanahu wa ta'ala kuma shine mai tsago wayewan gari, kuma wanda ya sanya rana da wata su zama ababen lissafi. Wannan cikan ƙaddarawa ne na mabuwayi subhanahu wa ta'ala kuma masani. Shi ma dai falikul isbah wata mu'jizar ce ta alƙur'ani yake mana nuni, duk da wannan mulahaza za ta iya sa bawa ya gane yaya wayewan gari ke ketowa daga cikin dare. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine mai keto da wayewan gari daga dare. Wa ja'ala al-layla sakanan, kuma ya sanya dare ya zama hutu, ya zama wajen natsuwa da hutawa, wajen komawanku. Ya sanya rana da wata su zama husban, ababen lissafi. Cewa an sanya rana da wata su zama ababen lissafi ko an sanya dare ya zama hutu, abubuwa ne da suke fita daga, wato malamai sukan ce makhrajal ghalib, wato kharaja makhrajal ghalib, abu ne wanda ya zo a abin da aka fi yi. Baya nufin cewa dole da daddare sai ka kwanta ka huta, kila kai aikin ka, ɗabi'an aikin ka da daddare kake yi. Haka kuma baya nufin rana da wata ba su da wani aiki sai wannan lissafin. Allah subhanahu wataala ya sanya rana da wata don dalilai da dama. Zaka iya cewa rayuwan ɗan adam ma yana ta'allake da su. To amma daga cikin abin da bawa yake yi da su shine yana amfani da su don lissafi. Kaga lissafi kala biyu, akwai lissafi alƙamari, akwai lissafi ash-shamsi. Shi yasa yace wash-shamsa wal-qamara husbana. Ga can kuma a cikin suratul rahman ko
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان wato dai ya sa su zama ababen lissafi kuma lissafi mabambanta guda biyu shi ma nan ilimi ne mai yawa malamai za su fitar maka me yasa as-sanatu shamsiyya take karuwa akan as-sanatu qamariyya da shekara ɗaya bayan duk shekara 33 me yasa ake samun bambancin wata ɗaya bayan duk shekara 3 me yasa wannan bambancin ko kusan shekara 3 me yake kawo wannan bambance ko menene maslahan ɗan adam a cikin wannan bambancin shi ma karatu ne mai yawa Allah subhanahu wataala ya sanya rana da wata su zama abubuwan da ake lissafi da su kuma wannan kaddarawa ne na Allah subhanahu wataala wanda yake mabuwayi ba wanda zai iya cewa zai canza wannan tsarin daura din zai canza wannan addauratu sanawiyya din ya rage ta ko ya ƙara ta yanda Allah subhanahu wataala ya sanya ta haka za ta ci gaba da kasancewa وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون كما الله سبحانه وتعالى shine wanda ya sanya muku taurari domin ku shiryu da su a cikin duffan tudu da duffan ruwa lallai mun fayyace muku ayoyi ga mutane da suke masu sani mun faɗa a baya cewa taurari kala biyu ne akwai taurari masu haske su ake ce nujum masu haske akan kansu akwai taurari masu ta'kisin haske wato wanda su hasken wani tauraro ne ke sauka a kansu sai ya haska sai su haska su ake ce makawaki to Allah subhanahu wataala ya tattara ilimi kamar yadda muka ce wanda wannan ne har ya kaiwa wasu sai suka koma bautan taurarin saboda mun dan yi bayanin wannan dai a baya saboda irin abin da sirrori da Allah subhanahu wataala ya allaka da taurari lidarajati zaka iya cewa wannan kuma yana nuna maka buwayan Allah ne a hakika komai da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin kaun din nan nasa a cikin halittar nan nasa yana da alaka da juna komai da komai ɗan adam yana da alaƙa da duwatsu yana da alaƙa da tsirrai yana da alaƙa da itatuwa dabbobi suna da alaƙa da mutane komai da ka gani a cikin kan ɗin halittar Allah kamar yanda jikin mutum dukkan sassan shi halayensa da gaɓoɓinsa da cells ɗin da ke cikin jikinsa da komai suke da dangantaka da juna ta yanda da ma za a zo a saka wani abu a ciki wanda ba daga cikin jikin ba duk jikin zai kasa karɓan shi ya ƙi yadda da shi to haka kaunin Allah alkaunul kabir wata duka abin da Allah ya samar in ka ce universe in ka so duk dai sunan da zaka kira to alkaun din nan da kake ganin sa haka shi ma yake da alaka da sassansa alaka da jiddan li darajati wannan ne ya ruɗa wanda suka san ilimin taurari suka koma bautan taurari so za su ga duk wani abu da yake faruwa a ƙasa yana da alaƙa da wani abu da yake cikin taurari duk wani abu wanda kuma wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kore mana a babin imani saboda babin watan rufe zara'a kada a kai zuwa ga kafircewa Allah subhanahu wataala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala munina bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi wa man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab duk wanda ya ce an yi mana ruwa ne saboda tauraro kaza da tauraro kaza to ya kafircewa Allah ya yi imani da tauraro ba dan ruwan ba shi da alaka da taurarin ba dan ba alaka ba alakan tabbatacciya ce lidarajati manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma ya faɗa a wani hadisi ko
yake cewa idan an sha'at bahariyatan thumma tasha'amat fatilka ainul gudaiqa ko idan ta faru ta ɓarayin ruwa ana nufin kamar ta ɓarayin Yaman kenan sai kuma ta ɓarayin teku kenan sai kuma ta nufi hanyar Sham yace to wannan ruwa ne mai ƙarfi zai sauka. Masana suna cewa duk inda kaga tauraron Surayya da asuba to alaman za a sami ruwan sama mai ƙarfi ne. Amma menene bambancin muqirna bi nau'i kaza wa kaza da kuma wannan magana? Bambancin su shine allaka wato abin da ikon bawa ko ikon tauraro, wanda yake ganin tauraron ne yayi. Shi yasa malamai suke cewa ka ce wato inna Allaha yaf'alu indaha la biha Allah yana yi a lokacin da kamar yanzu ka ce ne Allah subhanahu wataala yana halittan ɗa a haɗuwan kaza na namiji da kaza na mace, ruwan namiji da buwaidar mace. Ai kaga ba an ce su suka samar ba, ko idan ya kai lokaci kaza a ciki jariri zai fito, baya nufin cewa ka ce kaman ba da ikon Allah ba. Wato abubuwa ne asbab wanda dukansu Allah subhanahu wata'ala shi ya samar da su. To haka alaƙar taurari suke da iska. Fulaninmu kam ba har iska ma idan suna kiwo ta inda iska ya kaɗo sun san cewa wannan mai ruwa ne ko ba mai ruwa ba ne. Kaɗawan iska shine idan an sha'ad bahariyatan ɗin. Saboda haka duka wannan yana nuna mana alaƙan da ke tsakanin halittan Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya, kuma wannan haƙiƙa ne. Shi yasa ilimin falak ilimi ne tabbatacce, kuma abin da ke cikin shi da yawa gaskiya ne, to amma zurfafawa a cikin shi yana raunana imani. Su kuma malamai wajibinsu su gadin imanin mutum. To shi yasa sai a rika nuna wa mutane a'a kada ka neme shi sai abin da ya shafi fanni kaza ko fanni kaza. Kuma da yawa daga cikin wanda suka yi rubuce-rubuce a ciki waɗanda suka yi imani da taurarin ne, wato waɗanda suke ba su yi imani da Allah ba, suna ganin kamar taurari da tasirin su ne abubuwa ke faruwa. Kuma kamar yanzu bature ne wanda ya saba da asbab, ya saba ya haɗa kaza da kaza ya faru, ya haɗa kaza da kaza ya faru, ya haɗa kaza har sai ya dawo ya rika ganin kaman wannan kaza da kazan da yake haɗawa su suke farar da abin. To haka mai karatun taurarin shi ma in ya yawaita karatun taurari har sai ya kai ya rika jin cewa kaman taurarin su ne suke samarwa ba Allah mahalicci. To abinda Allah subhanahu wataala yake kore mana kenan, amma ba wai cewa akwai taurari akwai ilimin su kuma ilimin su ga litata dubi haɗin nan abu ne mai faɗi, ba wai kawai sai tafiya a cikin daji ba. Ana shiryuwa da taurari ta hanyar isa zuwa ga ilmoma da dama. Ko wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wataala yace mun fayyace ayoyi ga mutane waɗanda suke masana. Wannan malaman da suka san ilimin taurarin da sauransu suka ce wannan umurni ne na sanin ilimin falak, ilimin ɗabi'a da ilimin wato astronomy. Wallahu a'lam wa huwa ansha. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. كما الله سبحانه وتعالى شيني wanda ya samar da ku, ya tada ku daga rai guda ɗaya. Fa mustaqarrun, akwai wanda yake mai zama, mai shigowa ya zauna, wa mustauda, akwai wanda ake sakawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun.
mun fayyace ayoya ga mutanen da suke da fiqh. La ilaha illallah. Wato nan wajen mafi yawan tafsirai, mafi yawa za ka yi shi 95 ko 98 ko ta tara cikin 100 na tafsirai za su ce maka wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin, ana nufin Adamu. Allah ya samar da ku daga annabi Adamu alaihi salam. La ilaha illallah. Fa mustaqarrun wa mustauda, sai a ce akwai randa take, akwai ruhi, akwai jiki, ko a ce maka akwai wanda yake ya zauna a nan duniya, akwai wanda zai tafi lahira, akwai haka dai. Allah ya saka masu da alkhairi gwargwadon iliminsu. Amma wannan a fayyace yake, tsaban watan ilimin embryology ne. Allah subhanahu wa ta'ala duk da kila inda malaman da suka faɗo wannan ba su kai ɗaya cikin 1000 ba, amma kuma shine daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi ansha'akum, ku sani shi Allah, kaga nan ba halaka yace ba, dan halaka samarwan farko daga babu ake magana, nan kuma samarwa a cikin ciki ake magana, sai sa aka ce ansha'a. Ansha'akum min nafsin wahida, wato ana nufin alkhalayal manawiyya, wanda idan namiji ya sadu da iyalinsa, khalayan da suke fita millions a cikinsu ƙwara ɗaya shine nafsin wahidatin ƙwara ɗaya cikin miliyoyin nan, wanda kowane ɗaya yana ɗauke da yuyuwan ya zama dalilin samuwan ɗan adam cikin miliyoyin halayen da suke fitowa ko. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ƙwara ɗaya daga cikin wannan miliyoyin, ita kaɗai ce za ta je ta shiga. Fa mustaqarrun, dan Allah yau kowa ya koma ya duba yaya samuwan ɗa a ciki yake farawa, ya ga mustaqarrun wa mustawda'un, ya ga yaya haliyar namiji take zuwa ta haɗu da buwaiban mace cikin miliyoyi da ke zuwa, ita kaɗai ta iya kutsawa ta shiga cikin buwaiba ɗin. Mustaqarrun, wanda ake tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yaya wannan guda ɗayar za ta je ta shiga, in ta shiga ka jima har da yadda take zuwa ta kwanta a wani waje, sai da Allah ya faɗa saboda mustaqarrun yace. Fa mustaqarrun, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da abin da Larabawa masanan Larabci sun sani, ake cewa shi ismul maf'ul, ba mustaqirrun ba, wato wanda Allah ke ɗaukan shi da ikonsa ya saka shi ya zaunar da shi a cikin buwaiba ɗin mace ɗin. Yaya istiqrar ɗin yake? To ita buwaibar kuma ita ce mustawda'u. Menene mustawda'u? Ba irin abin da ake saka wani abu a ciki ba? Ko abin da ake saka wani abu a ciki. To wa mustawda'un, fa mustaqarrun wa mustawda'un. Ga mustaqarrun wanda ake kawowa a saka, ga kuma mustawda'un wanda ake ajewa don a saka a ciki, kuma kowannen su ba wanda yake yi da wani iyawa ko dabara ko kokarin kansa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yace mustaqarrun wa mustawda'un, dukansu saka masu ake yi. Wannan kan kamar yadda yace duk malamai galiban ba abin da suka ce ba kenan a fassara, amma shine fassara. Kuma wannan yana cikin wato aqaidin alqur'ani mutajaddid din, yanda alqur'ani yake da tajaddud ko da yaushe. Mutane kuma gwargwadon zamanin su, gwargwadon inda ilimi ya kai a zamanin su, suke riskan ma'anonin alqur'ani mai girma. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, hakika mun fayyace ayoyi da mutane. Kaga a ayar baya an ce qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, wannan ayar kuma sai aka ce qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Menene bambancin faqaha ko faqiha da alima? In aka ce faqaha, wato mutum ya yi amfani da abin da ya sani har ya isa zuwa abin da ba a sani ba,
ya kutsa cikin tsagwaron ilimi wanda ba a sani ba ta hanyar amfani da abin da ya sani, to faqiha kenan. Amma alima shi mujarradin sanin ne, ya sani to alima kenan, ya sani. So da abin da aka sani sunan shi ulima, amma ba a ce ma abu fuqiha sai idan an yi amfani da wani sashin ilimi. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah subhanahu wataala yake son shi da alkhairi sai ya bashi fahimta mai zurfi cikin addini, sai ya san abu kaɗan, ya karanta abu kaɗan, sai Allah ya buɗa masa ya fahimci abubuwa da yawa irin na sayyidina Ali da ya faɗi cewa abin da ya bambanta kenan shi da sauran sahabbai lokacin da sahabbai suka tambaye shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya keɓe su da wani ilimi. To saboda haka anan a cikin abin da ya shafi buwaiba da rahim, saboda ɗan adam zai shiga cikin wannan ilimin, mu lura nan ana maganar buwaiba ne da ilimin rahim, ilimin ciki da yanda ake ɗaukan ciki da sauransu. Ɗan adam zai kutsa cikin wannan ilimin ya san abu da yawa, mun kula, zai san abu da yawa lidarajati ma yanzu zai kai yana talqihi, ya ɗauki sashin ruwan namiji da na mace ya haɗa ya talqihin su ya samar da ɗan adam ɗin ko kaga ai duk fiqhu ne, zurfafawa ne, ya ɗauki wani sashin abin da ya sani ya isa zuwa ga abin da ba a sani ba. Saboda haka nan wajen fiqhu ne, saboda bawa yana amfani da ilimi yana ta kutsawa ciki. Amma can saboda maganan nujum ne, to shi kuma duk masanin ilimin taurari zai gaya maka, duk wanda ya san falak zai gaya maka gwargwadon yanda ake ƙara kutsawa, gwargwadon yanda ake ƙara jahilci. Iyaka dai ɗan abin da ka sani kawai ka sani, amma in faɗin shi. An tambayi wani cewa kaga wannan madrayat ɗin wanda suke ɗauke da taurari, an tambaye shi aka ce sun kai guda nawa wanda Allah ya halitta, ba wai taurarin ba, duniyoyin kansu. Ya ce to lissafi dai da ɗan adam yake da shi yanzu, miliyan, biliyan, triliyon, menene, ba wannan lafazin a yanzu wanda zai faɗa adadin taurarin da Allah ya halitta, duniyoyin da Allah ya halitta. Ya ce amma in za ka iya ka rubuta ɗaya kai ta sa zero har hannunka ya gaji, to duk abin da ka samu ƙila ka yi kusa da samun adadinsu. Saboda haka abu ne wanda babu hanya, za ka sani amma ba za ka kutsa ɗin shi ba, kana ƙara sani kana ƙara jahilta. To sai aka ce ya'lamu wa wallazi anzala minas samai وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه حضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها كنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah shi ne ya saukar da ruwa daga sama,
sai muka fitar da tsiron kowane abu daga wannan ruwan, kuma muka fitar da kore wanda a cikin shi muke fitar da ƙwayoyi, waton shi abincin kenan ko, wanda wani yana kan wani, waton suna nan wani akan wani. Haka dabino muna fitarwa daga cikin ɗan hancin nan nasa, sai mu fitar da wato tarin dabino irin wannan dungujen nasa, ga sunan su ma suna shiga wani cikin wani, da gonaki na inabi da zaitun da rumman, duk daga wannan ruwan muna samar da su. Suna kama da juna a ido, wasunsu ba su kama, koko suna kama da juna a ido amma a ɗanɗano suna daban-daban. Ku lura da ‘ya'yansu yadda suke tasowa har su kai zuwa ga nunansu. Lallai a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suka kasance masu imani. Kamar yadda na faɗa da farko, waɗannan ayoyin masanan ilimin tsirrai su za su fi gane waton ababen mamakin da ke cikin ayar. Allah subhanahu wa ta'ala nan dai ya tabbatar mana da samuwan komai daga ruwa, wanda yake kuma yanzu ilimi ya tabbatar da wannan ruwa shine abinda kowane abin halitta da ka gani halittaccen abu, to ruwa shine juz'i mafi yawa na abin da yake kawwana shi. Kuma idan ruwan nan ya ragu da 1/4, to abin zai bushe ya mutu, zai rasu, ba a rasa shi. Saboda haka fa akhrajna bihi nabata kulli shay, sai muka samar da tsiron kowane abu daga cikin ikon Allah. Malamai suka ce har tsiron da ke cikin ruwa, kaga cikin ruwa yake, cikin teku misali ko cikin kogi, to yana buƙatar ruwan sama da hasken rana domin ya tashi. A cikin ruwa bai fito, amma yana buƙatar ruwan shi ma. To dan kasancewa wannan ruwan da Allah subhanahu wata'ala ya samar shine sanadin samuwan komai da komai. Fa akhrajna minhu khadira, nan ma ilimi ne mai zurfi, amma ban san shi ba. Wato wanda suka san ilimin kamar yadda nake cewa tsirrai, ka san nan Allah subhanahu wataala yana maganan wani abu da suke ce mashi at-takwim at-tamthilu ad-daw'i, photosynthesis. Yaya hasken rana yake juyawa ya koma chemical energy, ya zama ta wannan hanyar a sami wannan koren ganyen, wanda koren ganyen nan kuma shine asalin rayuwa gaba ɗaya, shi yake bayar da oxygen da ɗan adam yake zuke abin da ba a bukata a duniyarmu, kuma ya fitar mana da abin da halitta ke bukata don ci gaba da rayuwar halitta. Fa akhrajna minhu khadiran, minhu, kaga nan an ce akhrajna bihi, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, wannan ruwan. Sannan daga su kuma, daga haɗuwansu muka fitar da kore, kawai abin da ba Allah ya ce ke, muka fitar da kore. Sai da ilimin ɗan adam ya tafi, sannan ya gano wai menene ake nufi da fitar da kore ɗin nan, kuma menene alaƙan wannan da halittan kaun ɗin nan da dawwamansa, wanda inda ba shi da ɗan adam bai ma rayu ba, ko
da rayuwa ma a bayan ƙasar. Yanzu cikin abin da ya fi komai tsada a duniya akwai menene wannan abin da suke tattara shi daga carbon, menene suke ce shi, carbon credit. Ɗabi'a ne abu ne ɗabi'a daga ɗabi'ar Allah subhanahu wataala. To wannan ayar zaka iya cewa tana maka maganan sirrin asalin carbon credit din. Kai tabarakallahu ahsanul khaliqin. To fa akhrajna minhu hadiran nukhrij minhu habban mutarakiba. Daga cikin shi sai kuma muke fitar da wato ‘ya'yan itace, abin nan ka sa guda ɗaya kaga gaya nan sun zama masu yawa. wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya. Haka kuma daga cikin dabino, wato ba na son kutsawa cikin abin da ban iya ba, shi yasa na kyala maganan tsirrai din nan, amma abin subhanallah. Daga cikin shi ma daga cikin hancinsa sai aka ce min tal'iha, saboda idan da zaka zo ka sami dabino, ɗan dabino, wannan ɗan kan nashi da yake tsakiya din nan, ɗan kan nan sai ka cire shi, to in zaka sa shi a ƙasa ko shekara nawa ne ba zai iya fitar da dabino. ɗan wannan ɗan wani abu da za a gan shi kamar kan tururuwa a saman shi, inda za ka ɓalle shi to shi kenan ka kashe wannan ɗan ƙwallon dabinon daga samar da dabino kuma. To daga shi kuma za a sami kinwan, watan shi ma tarin dabino mai yawa, daniya, wanda wasu suna jikin wasu. Shi kan shi kalman daniya ɗin nan, wato shi ma wani ilimi ne, yanda Allah subhanahu wata'ala yake kiyaye rayuwar dabinon a sama ta hanyar suna mammanne da juna, amma kowanne yana samun gwargwadon abin da yake bukata na haske da gwargwadon abin da yake bukata na iska a lokacin da suke cikin itaciyansu, suna jikin juna. Amma haka Allah subhanahu wata'ala yake wato barin su suna wato raye a jikin juna. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya samar da gonaki, wato karka ɗauka daga dabino kawai, sai Allah ya kawo maka wasu wanda su ma suke da halitta irin wannan, dan ya haɗa maka hukuncin a can, unduru ila samarihi idza asmara wa yan'i. Yace haka kuma da gonaki daga inabi, da gonaki daga zaitun, da gonaki daga rumman, duk gasu nan su ma Allah subhanahu wataala da haka yake musu. Gasu nan wasu su suna kama a ido, in ka gani sai ka ɗauka rumman ɗin ne, sai ka sa a baki ka gane ba shi bane, ko a'a. To hakan dai Allah subhanahu wataala ya ce to ka kalli yanda process ɗinsu yake, tun daga suna tsiro ɗin nan har zuwa lokacin da za su kai zuwa ga nuna ɗan adam ya bukata, da yanda inda suna sama za su ci gaba da samun abin da suke nema, in ɗan adam ya cire su kuma da kimanin lokacin da yanayin da in ba a saka su ba shi kenan cikin mintuna kaɗan ko awoyi kaɗan za su ruɗe su lalace. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lallai cikin waɗannan duka akwai ayoyi ga mutane wanda suke masu imani. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine hasken farko da yake haskawa zuwa isa zuwa ga ilimi. Imani ba a ce idan kana da imani kada ka ƙoƙarin bin ƙwaƙwaf ka riski sirrin da yake ƙarƙashin halitta ba.
a kamata yayi ma kai a matsayinka na mai imani ka zama kai ne mai bincike cikin sirrin halittan Allah subhanahu wataala inna fi dalika laayatin liqaumin yu'minun domin idan mutane suka zama abuta imani to in suna duba waɗannan abubuwan kullum za su zama ƙara imani da Allah subhanahu wataala suke yi wanda yake kuma wannan ga sunan ba iyaka mun sani malamai masana wanda dalilin bibiyan halittan Allah subhanahu wataala wani dalilin kudan zuma ya bi da yanda Allah ya maganar sa alqur'ani ya musulunta wani dalilin takawun din jani da muka yi misali yanzu ya biya ya jinjiri yake takawun a cikin ciki ya bi ya musulunta haka duk dai abubuwa to masu imani wannan ayoya ne gare su idan sun bi zai zama dalilin da zai rika ƙara musu kusanci da Allah subhanahu wataala muna da tambayoyi da yawa sai haka zamu hakura haka mu amsa abin da ya samu na tambayoyi insha Allah. Wato wannan yana cewa cikin ƙoƙarinku na haɗin kan al'umman musulmi me zai hana a yi wani abu na hukunta duk masu aibata wasu ɗan uwansu to ai shi in ka ji an ce qada a ƙa'ida da ka ji an ce a yi hukunci to wannan ba aikin malami ba ne an wuce malami an girmi malami ina fata an fahimta da an ce qada to an girme ma malam yanzu kuma hukuma ake magana malami baya hukunci shi iyaka ya fatawa ya karantar ya ce ga hukunci Allah amma kai hukunci tsakanin mutane biyu to wannan sai gwamnati saboda haka duk wani abu irin wannan aikin gwamnati ne kuma wannan rashin fahimtar wannan yana cikin dalilin da yasa fauda ke faruwa so da yawa a cikin al'umma mutane su ɗauki doka a hannunsu da haka duk abin da ya shafi yin wani abu da za a hukunta wani to wannan aikin hukuma ne ba aikin kowa bane kuma su kadai ne shi yasa wani malami ya wallafa littafi du'atul laqudat ko masu da'awa ne ba alƙalai ba ku daina hukunci akan mutane wato yana magana akan masu kafirta mutane su ce wane kafiri ne wannan ba fatawa ce ta ilimi fatawa ce ta qada ne na alƙali duk in aka ce wane ya kafirta wannan kalmar ba mai iya faɗin shi a shari'a wanda shari'a ta baiwa dama ya faɗi wannan kalmar ka ce wane ya kafirta sai alƙali kadai ba wani makhluki komin iliminsa da zai iya cewa wane ya kafirta sai dai ya ce kaza kafirci kaza riddan amma wane ya kafirta to wannan sai alƙali kawai akwai abubuwan da ba mai yin su sai alƙali Allah ya kare mu ya kare mana imanin ya ce wani ne wai bayan shan ruwa ya aikata alfasha ne matsayin azuminsa to a wajenmu ko a wajensu ko Ahmad ibn Hanbal ya sami wani babban bawan Allah ana ce shi Bishrul Hafi Bishrul Hafi yace mashi Bishr zakar raƙumi 5 nawa ne me ake bayarwa zakar raƙumi 5 yace a wajenmu ko a wajenku yace to wajenmu daban wajenku daban yace eh yace wajenmu duka na Allah ne zakkansu dukansu a wajenmu ko kuma a wajenku a bada dan akuya so ya shi ma wannan Allah ya kare mu sai in tambaye shi a wajenmu ko a wajensu idan a wajenmu ne alaman azumin sa bata yi bane amma idan a wajensu ne to ya je ya nemi fatawan fiqh za a iya ce mishi azumin shi daban wannan daban Allah ya yafe da sauran irin wannan duk dai to amma dai daga cikin kurakurai rarraba ma addini shi ma wannan karatu ne mai yawa rarraba addini a raba fiqh din da fiqhul qalb da gyaran zuciya su zama wasu abu daban-daban ana karanta fiqh daban ana karanta gyaran zuciya daban bai kamata ba ya kamata su zama suna cikin abu ɗaya ne sunan shi musulunci kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya koya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
mutum ne ya rabu da matarsa ya mata saki 2, amma ita ta gaya wa 'yan uwanta cewa saki 3 ne, ya hukunci yake. To ai shikenan sai ta kawo hujjan da zai nuna cewa saki 3 ne, ta kawo hujja, ta kawo takarda wanda ya rubuta mata 3, ko ta kawo shaidu ko kaza haka. Idan ba ta da shi, to al-yaminu ala man ankara, shi anan ya zama man ankara, zai rantsuwa cewa saki 2 ya mata, mai da ta daki. Ita dan ma ba ta da wayo a wannan zamanin, duk da dai wanda ya kai ga saki 2 shi ma dai bai da wayo, amma ita ma wannan zamanin ai bai kamata ta matsa sai ta shiga ta koma kurtuwa. Allah ya bata anini. Wannan ya ce ni ne ina makaranta kuma na san majority mutanen garinmu ba sa ɗaukan azumi a ɗaukan farko, wanda sarkin musulmi yake sanarwa. Da kaga wannan ma yana cikin duk kurakurai ɗin. Shi ɗaukan azumi, wato abin da muke so mu fahimta, akwai wasu abubuwa a addini da yin daidai ka dace da daidai bai kai muhimmancin ka tsaya tare da jama'a ba. Ka zama tare da jama'a ya fi muhimmanci a kan ka yi daidai. Har yin daidai muhimmancin shi bai kai zama cikin mutane ka tsaya tare da al'umma ba. To duk ibadun da ake son su na al'umma to an fi son ka zauna tare da al'umma, ko da a ganin ka al'umman kuskure take kai, saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin kare taron al'umma, ya yi alƙawarin ba zai bari taron al'umma ya shiga cikin ɓata ba. Amma Allah bai maka alƙawarin kare kai matsayinka kai kaɗai ba. Saboda haka haɗin kan musulmi muhimmi ne. Allah ya taimake mu. Idan ka shigo masallaci ka tara ana jam'in nafila, kai kuma za ka yi sallan farilla, za ka bi su ne ko za ka yi sallan kai? To mu dai a malikiya za ka yi sallan kai, mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Amma a sauran mazahib za ka iya yi, saboda kowa yana da niyyansa daban. Wannan ya ce mutum zai iya sa wa kansa suna? To me sunan nashi ya masa? Me sunan nashi ya masa da zai sa wa kansa wani? Sai dai kila ya sa wa kansa ko wani laƙabi ko wani abu ko? Amma suna kam, inda ba sunan nashi yana da matsala ba ne, irin alhazinu da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya canza mashi suna ya ƙi karɓa, ya ce shi ba zai canza wanda iyayensa suka sa mashi ba, ya zama masa matsala kuma ƙin karɓan. Ya ce wannan saman masallacin da ke ofis ɗin da yake aiki akwai coci. Ina jin kaman wajen ma'aikata ne haka a first floor, kila akwai masallaci second floor coci. To kuma suna sallan azahar kowane rana karfe 1. To zan iya sallah a wannan masallacin da saman shi coci ne? Magabata za su ce ba za a yi ba, magabata a da, zamanin da. Amma yanzu fatawan wannan ta canza saboda yanayin zamani, wanda suna cikin irin abubuwan da zamani na zuwa da abubuwa sabbi. A wajen mutanen da ba coci ba ma, ko toilet ne a saman masallaci ba za a yi sallah ko? Ba wai na ce coci, wato ina so nuna maka, kasan yanzu za ka yi magana sai ka yi ta bayani. To ala kulli halin dai ba za a yi sallah ba a da, amma a yanzu gaskiya kowanne yana da hukuncinsa daban. Sannan ya ce suna sallah karfe 1. To karfe 1 a Najeriya dai a sani na a dukkan fusul sana karfe 1 ina jin azhar ta riga ta yi a dukkan fusul. Amma akwai kasashen da karfe 1 azhar ba ta shiga. Shi shigar lokaci ba ya da alaka da agogo, yana alaka da inuwa ne kawai, da motsawar rana ne. Matukan an sami zawali shikenan azhar ta yi, wato rana ta je tsakiya, ta motsa daga tsakiya shikenan. Wannan ya ce jiya na yi magana akan adalci, ina jin tambayar ba ta jiya bace, ba ta yau bace, kila ta dan jima. Saboda haka ya ce kuma tsarin da muke bi a ƙasar mu ba na adalci bane, saboda demokradiyya ne. Saboda haka adalci zai wuyan samuwa sai a tsarin musulunci. Ni wannan karatun in zan zauna in yi shi awa ɗaya ba zan, ko awoyi ma da yawa zan magana. Shi a tsarin rayuwar al'umma, wallahi mutanenmu wato muna da rauni cikin fahimta.
a tsarin rayuwar al'umma. Adalci shine wanda zai aje komai a wajen da ya dace gwargwadon ikon shi. Zan ba ku misali, kuma duka an zima da ka sani na duniya, dokoki da ake yi ƙoƙari suke yi su kamanta adalci. Tsarin musulunci, inda musulunci ya ce kaza ne, nassi qat'iyyu dilala ya ce kaza ne, to ba magana. Amma inda ijtihadi ne na wasu malaman fiqh wanda shine mafi yawa, shi ma zai iya dacewa, zai iya gazawa. Ina fatan an fahimci wannan. Zai iya dacewa, zai iya gazawa, inda ijtihadi ne na malamai. Ba a komai bane shi addinin musulunci a cikin zamantakewa abin da ya mana umarni mai adalci. Duk inda muka lalibi adalci muka same shi, wannan abin sunan shi musulunci. Kowa ya aikata a cikin mu'amala, ba sallah bane, ba azumi bane, hukunci za a yi. To duk wanda ya yi adalci ya ba mai haƙƙi haƙƙinsa, ko wane ne, ko Joseph ne, ko tarka ne, ko wane ne, ya ba mai haƙƙi ya yi abin da ya wajaba, sunan abin da ya yi hukuncin musulunci. Ina fatan an fahimci wannan. Wani attajiri ya bani labari, Allah ya ji kansa da rahma, ya ce yana Ingila, duk da yake wani ya ce min labarin ya faru da wani ba wannan ba, to amma dai ni mutumin shi ya faɗa min, ya ce ya faru da shi, saboda haka zan ba da labari a matsayin shi ya faɗa ne. Ya ce sai makocinsa yana da itaciya a cikin gidansa, to amma itaciyan da ta ɗago sai mafi yawanta ta kwanto a cikin gidan shi. Shi ɗan Najeriya ɗin, mutumin Kano, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahma. To saboda haka yace kullum da safe sai ya cire ƴaƴan itacen wanda suka nuna, sai ya raba biyu, sai ya kai wa makocin rabi, shi kuma ya rika rabi. Makoci tun yana godiya, tun da dai ba zai shigo gida. Wata rana sai ya tambayi ma'aikacin da ke kaiwa, wai wannan shi ke rabin samu? Wace a'a, mai gidana yana rabawa ne, sai ya aiko maka da rabi ya rike rabi. Sai ya ce bai yadda ba, sai dai a bashi ƴaƴan itacensa gaba ɗaya, sai dai a bashi duka. Rigima magana ce magana har aka kai kotu, sai ya tafi kotu. Da ya tafi kotu kan sai a bashi duka, sai alƙali ya ce to aje a duba roots ɗin itaciya a gidan wa suke, menene nisban da ke kowane gida. Da aka je sai aka samu 2/3 roots ɗin suna gidan shi wannan ɗan Najeriya ɗin, wani ɗan sashi kaɗan kuma yana gidan shi ne itaciyar. Saboda haka sai alƙali ya ce to ƙarƙashin ƙasan gidan ɗan Najeriya da ruwan da ke ƙasan gidansa da komai dai da shi itaciyan take rayuwa. Saboda haka ya yi hukunci yanzu mallakan itaciyan, ba magana 'ya'yan itacen ba, 2/3 na ɗan Najeriya ne, 1/3 na shi Batura. Wannan musulunci ne, ba sai ka damu da wane ne sunan alƙalin da ya hukunci ko me ya karanta ya hukunci ba. Nan magana ake yi na hukunci tsakanin mutane. Duk wanda ya yi adalci ya yi musulunci. Wannan karatun ina son mu sami lokaci mu zaunar da shi a kwakwalenmu. Wannan ya haifar da mutane da yawa sai suke zaton da gari sun ce kawai mu Qur'ani ne constitution ɗinmu, shikenan kawai komai da komai ya zama daidai, an za a sami duk abu yanda ake so. Da kawai an ce daga cewa da baki aka yi ta shari'ar musulunci a arewacin Najeriya. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare shi, ya ci gaba da inganta shi. Amma shari'ar musulunci ba wai kawai ya tsaya akan ka ce Qur'ani ne constitution ɗinka ko ka ce kaza da baki ba. Wani abu ne mai yawa, tsarin rayuwa ne wanda a babin mu'amala na zamantakewa duk wanda ya haƙƙaƙa wannan adalcin tsakanin ɗan adam da ɗan adam ya yi musulunci. Ina fatan mun fahimci wannan. Kamar a babin masana'anta ne, masana'anta babu ƙa'idojin musulunci. An imal sabighatin wa qaddir fi sardi. Allah yana gaya ma Annabi Dawuda. Saboda haka in ka je kamfani ka tsaya kai aiki da kyau, ka bi komai dalla dalla, ka bi ka'ida, ba algushu, ba ha'inci, ba kaza,
ka bi dokan musulunci a kamfani. Ina fatan an fahimta, wannan yanzu anan shine musulunci. Ba sai ka ɗauko aya ko hadisi in ka sani ko baka sani wanda ya tabbatar da wannan ba. Adalci da yin daidai da kyautatawa, kaga nan ana maganar kyautatawa ne. Kyautatawa shine musulunci anan, ka kyautata aiki. Ina fatan Allah ya sa an gane ni. Gane wannan karatun yana da matuƙan muhimmanci, yana da matuƙan amfani cikin gane dokan musulunci da muke yawan faɗi a mana hukunci da musulunci. Baka ga ƙasashe da yawa sai su ce gashi constitution ɗinsu na musulunci, amma sai ga ƙasashen da ba su ce constitution ɗinsu na musulunci kuma an fi adalci ba. To wannan wanda suke adalcin su suke musulunci in sun yi adalci, ba irin adalcin ƙarya na Amerika ba. Da yanzu mu Amerika, dan ni yanzu ina ta faɗa ma, ni ban san yanzu a makarantar Amerika me za a riga koyar da yara ba bayan bayyanan wannan sabon shugaban ƙasar mai zuwa ya kamo wani shugaban ƙasa a ƙasar shi daga a cikin gidansa. Ban san me za su koya ma yara akan sovereignty, akan adalci, akan yanci, akan demokradiyya. Shugaban da aka zaɓe shi aka yi ƙuri'a aka zaɓa, ku je har ƙasar shi ku kamo shi saboda san ranku ya saba da wani abu na san ranku, ku mamaye wanda kuke so, ku kashe wanda kuke so. To ni ban san menene kuma fassarar da za su koma su ci gaba da karantar da yaransu a makarantu na ‘yanci da adalci da sauran abubuwan da suka ce wai a kan shi suka gina ilmomansu. Allah ya gyara mana. To lokaci ya riga ya tafi, kuma ga tambayoyin da yawa. Gobe sai mu tsaya kila a rabin awa insha Allah don mu samu mu rage tambayoyi da dama. Yau ma wasu sun taru. Ina hukuncin azumi? Okay, to mu bari dai sai gobe insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.